الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد كوما سوء البركة مصورة الله تبارك وتعالى sannan mu yi masa godiya bisa ni'imominsa mabambamta wanda na daga cikin wayannan ni'imomin Allah ya nuna mana wannan wata na Ramadan ga mu yau muna wuni na wajen 14 a cikin wannan wata wanda muka yi ta roƙon Allah ya nuna mana shi gashi kuma Allah ya nuna mana ga mu a cikinsa hamma mun kusa cin rabinsa to za mu ga ƙarshensa ko ba za mu gani ba za a ida shi tare da mu ko wasu za su ida shi muna a ƙarƙashin ƙasa Allah kaɗai ne masani abinda muke roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana kuma mu yawaita roƙon Allah da addu'a Allah ya sa mana son aikata ayyukan alkhairi cikin wannan wata Allah ya taya mu ya taimake mu wajen kiyaye abin da ya shar'anta mana na ayyukan ɗa'a da kuma wajibai a cikin wannan wata da nisantan abubuwan da Allah ya haramta da kuma shubuhohi don mu zamo cikin muminai na gaskiya mu zamo cikin masu tsoron Allah na gaskiya Allah yana gaya mana a cikin suratul anfal Allah ya ce lallai innamal mu'minuna muminai na gaskiya sune wa'inda idza dhukirallah duk lokacin da aka ambaci Allah to wajilat ay khafat qulubuhum zukatansu na tsorata haka wa idza tuliyat alaihim ayatuhu in aka karanta musu ayoyin Allah to zadatuhum imanan wa'annan ayoyin suna ƙara musu imani sannan wa ala rabbihim yatawakkalun zuwa ga ubangijinsu suke dogara shi Allah ya gayi kaɗan daga cikin siffofinsu da ayyukan da suke yi wanda yasa suka cancanci wannan yabon shi Allah ya ce allazina yuqimuna as-salata sune wa'anda suke tsayar da sallah wa mimma razaqnahum kuma game da abinda muka arzuta su na dukiya yunfiqun suna ciyarwa inji Allah to menene makoman su shi Allah ce ulaika humul mu'minuna haqqan wa'annan sune mu'minai na gaskiya kuma lahum darajatun suna da darajoji inda rabbihim a wajen ubangijin su wa maghfiratun da wata irin gafara wa rizqun karim da kuma arziki mai karamci inji Allah tabaraka wa ta'ala haka Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin siffan almuttaqin masu tsoron Allah wa'anda Allah ya yi tattalin aljanna saboda su Allah yake cewa a cikin suratu Ali Imran aya ta 134 yace allazina yunfiquna fis sarra wa'anda suke ciyarwa a cikin sauki wad-darra da cikin tsanani wal kadhimin al ghaiba wa'anda suke hadiye fushi in an musu ba daidai ba wal afina anin nasi kuma su yafe ma mutane in sun musguna musu wallahu yuhibbul muhsinin Allah yana son masu kyautatawa shi ce wallazina idza fa'alu fahishatan sune wa'anda in sun aikata abinda ba daidai ba na sabo aw zalamu anfusahum ko kuma suka zalunci kawunan su zakarullaha shi su tuna Allah suna tuna Allah to fastaghfaru li dhunubihim she su nemi Allah gafaran zunubansu saboda wa man yaghfiru dhunuba illa Allah ba wanda ke gafaran zunubai in ba Allah ba walam yusirru ala ma fa'alu shi yasa ba su dogewa su dore su tabbata akan abin da suka aikata na barna da sabo wa hum ya'lamuna matukar sun gano cewar suna akan kuskure shi Allah ya ce ulaika sakamakon wayannan jaza'uhum maghfiratun sakayyasu da Allah zai basu bisa waɗannan siffofi shine wata irin gafara min rabbihim daga wajen ubangijinsu wa jannatun da kuma aljanna wadda tajri min tahtihal anharu ƙoramu suna gudu a ƙarƙashin gidaje da ɗakunan wannan aljannan abinda yafi komai daɗi shi Allah ya ce khalidina fiha in sun shiga za su dawwama a cikinta har abada ba za su fita ba ba abin da ya fi komai daɗi kasancewar ni'imar da ke hannunka ba mai gushewa ba ce ba abin da ya fi baƙin ciki kana riƙe da ni'ima kana tunanin gobe wannan ni'imar za ta kubce maka ubangiji ta'ala shi ya ce wa ni'ima ajrul amilin to madalla da sakamako ladan waɗanda suka yi aiki
ashe waɗanda suka yi aiki suke samun aljanna. Wanda ya rungume hannu ya nemi wuri ya zauna ya yi ƙasa a gwiwa amma yana jiran ya samu aljanna don rabo, to wannan mutumin ya yi wa kansa ba daidai ba, kuma zai tashi a ranar kiyama lokacin da zai ga waɗanda suka yi aiki suna cin amfanin ayyukansu, shi kuma shi ce ina da dai Allah zai mayar da ni duniya, ni ma da na aikato irin abin da suka aikata, a lokacin da kuma an riga an je lahira babu maganan komawa baya. ‘Yan uwa masu albarka, bayi daga cikin bayin Allah waɗanda suke fuskantar littafin Allah alƙur'ani da karatu da tadabburi da yin aiki da shi, masu shagaltar da kawunansu da ambaton Allah, masu natsuwa zuwa ga Allah, masu dogaro ga Allah, masu kiyaye salloli a cikin masallatai tare da jama'a, masu ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyoyi na alkhairi mabambamta don neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa'annan su ne muminai na gaskiya, in ji Allah, kuma su ne wa'anda za su rabauta a wajen Allah da samun gafara da arziki mai girma a cikin aljanna maɗaukakiya, saboda sun kyautata zuwa ga bayin Allah wajen aikata manya-manya daga cikin ayyukan ɗa'a, wajibai da waɗanda suke mustahabbai. Haka sun kyautata zuwa ga bayin Allah wajen yada alkhairi da kyautatawa da haɗiye fushi da kamewa daga cutarwa da